Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matasan cikin ƙasar Gabon suna fitowa suna faɗa akan sojojin juyin mulki da suka karɓi mulki daga hannun shugaban ƙasar Gabon. Ga irin abubuwan da suke faruwa a cikin sauran ƙasashe kamar irin jamhuriyar Nijar da ta shiga wani hali akan juyin mulki da suka yi na Muhammad Bazoum. Yanzu kuma sabuwar ƙasa ƙasar Gabon ita ma ta shiga wannan halin na juyin mulki. Masu sauraro da kar ku manta ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo, amma dan Allah dan Annabi ku daure ku dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryen mu zafafa da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin ƙasar Gabon kamar irin masifar da ta afku a baya a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar ta juyin mulki, yanzu kuma ƙasar Gabon irin zaben da aka gudanar a cikin ƙasar, matasan cikin ƙasar sun ce ba su yarda ba, shi isa sojojin Gabon suka sauke shugabansu daga kan kujera suka naɗa sabon shugaban sojojin ƙasar Gabon. Shi isa yanzu kuma ƙasar Gabon tana nan tana ta gudanar da tashin hankali a cikin ƙasar. Mutanen cikin ƙasar sun ce ba su yarda ba akan irin abubuwan da shugaban ƙasar Gabon yake yi na fitar da sirrin zaben cikin ƙasar na Gabon. Shi isa suka sauke shi daga kan kujera suka ce za su naɗa sabo domin ya zo ya ci gaba da gudanar da abin da shugaban ƙasar ya kasa yi. Yadda matasan cikin ƙasar suka fito da sabuwar zanga-zanga da ƙone-ƙonen taya a cikin ƙasar Gabon. Duk irin abubuwan da suke faruwa a cikin sauran ƙasashen kamar irin su jamhuriyar Nijar, irin su Burkina Faso da aka yi juyin mulki, a yanzu kuma cikin ƙasar Gabon ana nan ana ta gudanar da hargitsi da tashin hankali akan juyin mulki da aka yi sabon shugaba na cikin ƙasar. Shi yasa sojojin juyin mulki na cikin Gabon suka fito da wata muhawara domin a sasanta shugaba ya ci gaba da gudanar da aikin da yake a cikin ƙasar Gabon. Shi yasa mutanen matasa suka fito suka ce ba su yadda ba saboda munafiki ne, yana fitar da sirrin ƙasarsu. Masu sauraro dan Allah dan Annabi, kafin mu ci gaba da kawo muku ci gaban labarin masifar da take afkuwa duk da ba son ta ake ba a cikin ƙasar Gabon, ku daure ku dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryen mu zafafa wanda za mu dinga kawo muku su daga cikin ƙasar Gabon. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu sauraro irin abubuwan da suke faruwa a cikin sauran ƙasashe, masifar da take afkuwa a cikin irin sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar, yanzu kuma sababbin shugabanni na cikin Gabon sun yi umarni da domin a sauke shugabansu ya fitar da sirrin ƙasarsu na zaɓe. Shi yasa suka ba da umarni domin ya sauka da kan kujera ya ci gaba da abubuwan da yake a ƙasa, inda yana ƙasan ya ci gaba da munafurcinsa. Shi yasa matasan Gabon suka fito suna Allah wadarai ga shugaban da yake munafurtar ƙasarsa. Yanzu kuma sojojin Gabon kamar irin yadda aka yi Muhammad Bazoum na sauke shi daga kan kujera, haka shugaban ƙasar Gabon na sojoji shi ma ya karɓi kujera daga hannun sabon shugaban da suka naɗa. Shekararsa 45 a kan mulki, ba a taɓa cewa bari a sauke shi a ɗora wani ba. Yanzu kuma da suka ga wannan masifa tana afkuwa, shi sa suka yi sauri suka sauke shi daga kan kujera, suka ce bari su naɗa sabo domin ya ci gaba da wakiltar ƙasarsu. Duk irin abubuwan da yake faruwa a cikin sauran ƙasashe kamar irin su Burkina Faso, su jamhuriyar Nijar, yanzu kuma juyin mulki ya fara juyowa ga irin sauran ƙasashe. Za a yi ta gudanar da masifa inda ana cewa za a yi juyin mulki, kuma juyin mulkin nan yana kawo tashin hankali ga matasa wanda ba su da aikin yi a cikin sauran ƙasashe da dama. Yadda mutane suka yi mamakin Gabon ita ma ta yi juyin mulki a kowane irin lokaci ta sauke shugabanta ta ɗora sabo. Shi isa mutane suka yi mamakin yadda jamhuriyar Nijar suka tada hankali akan sai an yi hargitsi. Yanzu ma haka ana cewa cikin Gabon za a yi wani tashin hankalin ga irin masifar da take kuwa ta juyin mulki.
Masu sauraro muka so a nan za mu dakata, muna roƙonku don Allah don annabi ku daure da dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawa don samun ingantattun labaran mu zafafa da za mu dinga gawo muku irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar Gabon. Amma don Allah ku daure ku dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryen mu zafafa da zarar mun ɗora.